an kashe kimanin kudi naira 600,000 wajen sayar wannan na'ura mai gida rana. Sannan an kashe kimanin naira 120,000 wajen gina rijiyar da kuma samar da tankin ruwa. Wato jimilla an kashe naira 720,000 wajen samar da wannan ruwa. An kuma ƙara wannan aiki cikin sati guda rak. Ina so in yi amfani da wannan dama domin in tabbatarwa da mai girma gwamnati cewa wannan ma'aikata tare da sauran hukumomi da suke karkashinta. Sai na mika godiyata ta musamman ga mai girma gwamna, wanda ba don sha'awarsa ba da nuna bukatar tabbatar da samun ruwa da jiya ƙananan hukumomi da karkara da haɗin kai da ya bamu da wannan aiki bai tabbata ba. Sannan a ƙarshe ina so in yi kira ga ƙaramar hukumar Danyawa da kowane lokaci ta dinga tuntuɓar ma'aikatanmu a idan bukatar. Thank you.